Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu jama'a masu kallon. Barkanmu da ka saki kasancewa a cikin wannan shiri na Bakon Habib. Kamar yadda ku sani, Shirin Bakon Habib Shiri ne na musamman wanda yake gayyato shahararrun mutane da masu fada a ji don tattauna da su akan yanda rayuwarsu take, sannan kuma tattauna da su akan Habib Yogurt. To kamar yadda muka alƙawanta muku, duk wanda kuka zaba mana shi zamu kira. A wannan karon kun zaba mana Malam Zaidu, wato Aminu Mirro. Kuma yanzu haka yana kan hanyar ƙara zuwa cikin wannan shiri. Ku kasance tare da mu cikin wannan shiri na Bakon Habib, domin ganin yadda za ta kaya. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Sani da zuwa Malam Zaidu. Yauwa, barka dai. Ya hanya? Alhamdulillah. Bismillah. Masha Allah. Bismillah. Wato kafin ka ainihin wato ta sani da magana, kamata yayi in gabatar da wata 'yar nasiha. Wato yadda na zo ɗin nan, kamata yayi a samu wani abu mai sanyi wato a bani, domin ka samu ainihin wato zance yadda kake bukata. To, wato fa'idan wannan nasiha wato rigakafi ce. Kai kuma san an ce rigakafi tafi magani. Ina fata an fahimta. Okay, na fahimce ka. Bari na sa a kawo ruwa. Baba, wani irin kuma ainihin ruwa mai sanyi. Wato kamata yayi a samu wani abu mai dan kauri, bi ma'ana wato mai sanyi, sai a bayani in kada a bakina. In ya so za ka ji zance yadda kake bukata. Kaga, bari in fito maka wato ainihin mutum, in maka kuru-kuru. Shin wannan Habib Yogurt ɗin, wato in dai ba danki da shi aka yi ba, kamata yayi a samu guda ɗaya a bani. Insha Allah za ka ji zance yadda kake bukata. Habib Yogurt. To amma ka'idar wannan shiri, kafin mu ba mutum Habib Yogurt sai ya ansa mana tambayoyi. Kuma yanzu masu kallo Malam Zaidu ya buƙaci mu ba shi Habib Yogurt kafin a fara wannan shiri, sannan kuma ya mana nasiha. Ina ga za mu fara ba shi wannan Habib Yogurt kafin mu fara shi. Don haka bismillah. Na'am, to a bani. Masha Allah. Yawwa. Masha Allah. Wato yadda na ji ainihin wato ɗanɗanon wannan Habib Yogurt da garɗinsa ya kuma kama min baki. Wato da su samu ne a samu fura, a haɗa da zuma, wato a dama idan aka sha, insha Allah za a samu gamsuwa mai inganci. Abin da nake so da kai, ka yi maganan ka yadda kake so, insha Allah za ka samu amsa gamsashe. Tafaddal. Da farko, zan iya farawa? Na shirya, amma duk Allah ina son a wato ainihin ƙara bani dama in sake kurɓin wato wannan ainihin Habib Yogurt ɗin kafin mu tsunduma cikin shirin. Masu kallo ya ƙara neman wata dama, don haka? A taimaka, a bani dama in sake kurɓa, saboda ka samu gamsassun bayanai. Bismillah. Ina fata an fahimta. Masha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah. Tafaddal. To yanzu za mu je ga dangaren cikin shirin mu. Kamar yadda kuka sani, duk wani bakon Habib mukan masa tambayoyi ya amsa. To a wannan shirin mun gayyato Malam Aminu Mirro. Malam Aminu Mirro jarumi ne a masana'antar shirya fina-finan Hausa, sannan kuma mai shiryawa ne wanda tun ba yanzu ba yake shirya fina-finan Hausa. To yanzu muna da tambayoyi goma. Tambaya ta farko ita ce, muna son mu ji ɗan taƙaitaccen tarihinka. Alhamdulillah. Wato a ainihin sunana Muhammadu Aminu ibn Shehu. Wato an haife ni ne a unguwar Kusfa da ke cikin birnin Zaria. Masha Allah. To, a ina ka samu sunan Aminu Mirro? Wato na samu ainihin wato wannan suna na Mirro, kakata ce ta samu, saboda na yi kamanni da ainihin mahaifina, shi ne sai take cewa madubi. A zamanance ne ake kiran shi Mirro, amma madubi ne. To, ya aka yi kasance kanka a masana'antar shirya fina-finan Hausa? Wato shekarun da dama sai an samu ainihin wato dogon lokaci. Ina ga tun ainihin wato 1997
tsunduma a ciki ila yau. Ki wani jarumi kuma ko kuma wata jaruma ka fi son a haɗa ku fim tare? Kuma jaruman da suke burge ni suna da yawa, ba zan ma iya lissafo su ba. Cikin maza da mata. Wata ƙasa ka fi son ziyarta? Wato Madina. Madina. Allah ya kai mu. Lokacin sanyi ko lokacin zafi? Duka wato ina ainihin maraba da su, saboda ba wadda bi ainihin wato ainihin magani a cikin jikina. Me bugunka a rayuwa? Wato burina a rayuwa. A rayuwar nan wato ta ziyartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me burina kenan? Ka fuskanci wani kalubale kasancewa ka jarumi? Babu wani kalubale. Lafiya lau. Insha Allah. Za ka iya rayuwa na sati ɗaya ba tare da waya ba? Warai kuwa. So ne kuma. Wato idan muka shiga halwa, insha Allah kashe waya muke yi. Ba ma buƙatar kuma mu ji wani abu kuma daga ainihin waje. Ta yaya ka sauya maganarka a cikin shirin gidan Budamasi? Wato yadda aka so, haka nake yi. A wannan shirin ma haka aka buƙata in yi. Wato shi yasa kake jin ainihin wato kalamai na fitowa da wannan siga. Okay, to za ka iya dawo mana da muryanka na Aminu Mirro? Yanzu kuwa. Ai wato shi irin wannan al'amari. Yadda ake so haka muke yi. Ina fata ka fahimta. Haka. Ai muryoyin guda biyu ne. Akwai muryan Aminu Mirro, akwai muryan Malam Zaidu. Yawa, wannan na Aminu Mirro ne. Haka ne tabbas. To, masu kallo Malam Aminu Mirro ya amsa tambayoyi goma kamar yadda kuka jero mana, sannan kuma yanzu za mu kawo ƙarshen wannan shiri. Ni naku Alhassan Abubakar Sadiq nake cewa mu haɗu a wani shiri. Wani irin kuma ka? Subhanallah. Wato idan aka ce ka, wato ana nufin an kammala kenan. Ni kuma ba a yi min adalci ba, saboda ba a ainihin wato cika min buhu da Habibu yogurt ba in tafi da shi gida. Ai kaga kashin Habibu yogurt ɗinka? A'a, babu. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wato sai an bani shi, na yi guziri, na yi tafi da shi. To masu kallo kun ji abin da Malam Zaidu ya nema, kuma za mu ba shi Habibu yogurt katon gudawa uku ya tafi da shi. To alhamdulillah, a yanzu na ji magana. Cut!